annabi ya za a yi ka kama hanya ka fito baka bani ko naira 5 kuɗin cefane ba. Ba fa gasa na ake bani ruwa ba. Malam gina na ake yi da abinci. Yau ka fi sati ɗaya naira ta ranka baka bani ba. Ni ce nan nake bin ka bashi. Idan za a kidaye shekarunka wallahi sai an yi kwashe a cikin kuɗin da nake bin ka. Sannan kullum ka dinga dauko kafa jogo kana ficewa ka ce ba za ka ban kuɗin cefane ba wallahi baka isa ba. Haraji yau za a bi ni kenan. Ni da gida na yau sai kin samun haraji. A duk ciki ba ko daya amma dai dauko ni kai daga gidan jatimina ni nauyi ce akan ka kuma dole ka sauke wallahi dan wallahi ka bani kuɗin nan zaka kama hanya ka tafi sana'a ba ka manne wa sana'a daya sai ka ce cinga kai kenan jogo in aka ganka can leburanci duk ka bi karan kwafa har ka yi doro bari in gaya maka wallahi babu wacce za ta sauka a haka a inda kake daga je din nan ni kaina wallahi hakuri nake maleji nake kai ba da abin ma Allah na tuba kaddara ba me zan yi da kai kana gani na zuke kiya da ni amma kai gaba ɗaya har ka fara doro kamar soho. Haba Ladidi, kin san yadda garin da yake. Ɗan kwadagon nan da muke yanzu da kike gani ba kuɗi, amma kin zo kina min tsiye haka. To za ma ki jin gami. Kin ga yadda 'yan mata suke bi na da kike cewa wai ina abun nan mata bi na suke. A ina me suke gani? Yawon da kake yi da dangalalan wando ne yake burge su ko kuma me? Jan gaskiya wallahi tallahi sai in ce wallahi Allah wa daidai wallahi din matar da za ta nike maka ta ce wai ita take wannan ɗinka wallahi ta ji ba daidai ba. Na ga alama gaskiya ne. Ka jawo shi ka sallame ni ka ban kuɗin cefa ne wallahi sai in daina maka in kana so ka zama mai gidan arziki. Tabdija gaskiya yau kin nuna min iyakata. Dan kawai ba ni da kuɗi shi yasa kike min tijara amma sadda akwai shi me yasa kike yi min ladabi? Wallahi ba komai da ruwanka ba ko me zaka zama zaka dawo ka same ni ina nan wallahi daram da kam in gaya maka me nakuda ta samu katifa zaka zo ka same ni har gida. Komai da ruwanka ya da komai duba ka kalla. Komai da ruwanka, komai da ruwanka, komai da ruwanka. Ai gaskiya ne dan ya na ganka butu haka. Bari dole ganin butu. Duniya ce ta mun magana jaki. Yanzu nan da ka gani daga gona nake wani bawan Allah ne ya taimaka min da dan aiki a gonarsa ne mai ya dan biya ni wani abu da zan rufa kaina asiri. Rayuwa ta zama la haula. Duk kusan haka take. An karɓi kebul da kake gani. Ni fa data ne wallahi zan tattara kayana kudi zan tafi. Na samu mana sana'a Lado. Yanzu a wannan ritsin wata iriyar sana'a har kake ta tunani zami a wannan kadamin wacce ce ina jiran ka faɗa min ita. Komai zan iya yi ni komai da ruwanka. Komai da ruwanka? Wata sana'a na ji komai da ruwanka. Wata iriya a komai da ruwan naka wata iriya. Aska za mu samu mu dinga aski. Azme? Aska. Azme? Aska. Tabbi jannan lalle sai yau na tabbatar da kai cikakken rikakken mahaukaci. Ya maka dinga ma masu aikin nama masu fiɗa iyawa suka yi waɗansu kawai buga suke da sallah kaga sun zo an ci kuɗaɗe. Mu ma haka za mu samu aska bashi ma mu dinga yi. Wanzanci ban gada ba, ban koya ba, ban sanya ake ba. Ni ba za a yi wannan sagege da ni ba. Kai shawara yanzu matata 20 ta tsiye ni ma na kasa biya na kasa bata. Kai dai zaka duba in ka tsaya kullun dai aka ji yau zaka kare. To shikenan tunda har ka matsa kana ce ka cije akan lalle wannan sana'ar da ya kawo sai mun yi ta. Naji zan yi ta amma ka sani in fa abu ya je idawo fa to fa zaka neman billahi la ilaha illa huwa kansa. Da ni da kake gani na dadtalauci na ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ka ji na gaya ma. Dan ka san ni komai ni na gaya ma komai zan iya saboda mata ta yanzu da ƙyar ta bani na fito akan naira 20. Dama za mu haɗa baki yanzu da mai unguwa mu dinga biyan su wani abin an zo sai mu rufa mai baki. In za a zo kes sai ya ce a wannan yaron dama sun iya ko mistake ake samu. To shege Lado. To kai ko kuwa fa. Ai shi ne. Shege Lado. Doda,
Me zan gani haka? Ungulu da kan zabuwa? To kwalba uwar shari. An hana wani ya sana'a wani ko ya koyi wani abu. Mugun munafiki ne wannan ga. Ka ji shi ba Dauda. Ai ka san su ungulu ne da kan. Duk munafincin sa ba sai dai ya rige gari ba. Duk aikin banza ne, dole sai mun yi wannan sana'ar damu. Mu fa wannan harka da haka Sai ka yi. sai mun yi ta. Ka yi kalar wanzan? Ni fa ina tunanin ma a wannan sana'a ya nasibu mu zai yi. Kai ina samun kuɗi ci gaba da tafiya zan Saudiya ko aikin masallaci shara zan iya yi. A mata ta matsa min. Kake wani batu muna wawwanke yaran nan ci gaba da tafiya zan yi. Duk wanda muka rarrede mai gai ƙarƙari a kai mu wajen mai gari. Wanda na gaya mai gari abin da ka faɗa? To mai gari ba kai ne ƙarshe ma kai ne mai garin ko to sai ka je ka ga mai garin sai mun yi abin da zai. Abin da ka faɗa? To ya za To zan je gurin mai gari. to fa ka ji shi wannan mugun munafiki ne da kake Da gani. zai sami ya garin abin da za a yi. Ilahi la ilaha illallah wannan sana'a ta mu sai mun gudanar da ita. A gare ba mu iya ba amma wallahi sai mun yi shi ba mugun munafiki bane ka yale ne da shi mai garin kuɗaɗe ko za mu dinga bashi kowace sana'a ba na gaya matata dole sai na saboda shaƙe ni ba mata yi. Ai kai lado matar ta kace amma ta rena ka wallahi. Ai 20 ma ni wahala take bani. Ai kai ka sani abin da nake gaya maka lokacin da dan kudu bai iya keke ba da shi da yankan rake za ka ga ya tsora shi akan sidi ya rike keken yana sai ka ji sun yi kwata kwata fa ba ai ka san yi keke matsala ce ya wallahi tallahi ai abin da nake to ai shi ne yi keke yana da matsala wani lokaci keke yana da matsala lafiya me ya faru Ranka daɗe wata mutuwa ce ta wannan garin nan. A'a. Lafiya na kan dai. Ka yi magana mana. Ka gaya mana me yake faruwa. In ba zana cewa iska ba da duniya ina na yawa nan. Ko ina wata asu. Kai Allah zai. Wannan abu mana. Ko ina ga masa gaskiya shine shugaban ƙare ne ya kuma kaciya. Ba mu ta ba kaciya. Haba na kandi. Su mahaukata ne kana wa kuma aka ce za su yi maka kaciya. Ka kaji wallahi ba mu ban lado da dauda da mahaukaci kawai tsafta amma ba wani bambanci amma ka yin duka da bagi har ma da mutum. Na kwande ka kwantar da hankalinka. Ai duk wanda ya bawa lado da dauda bai shayi ko aski ai ya fi su rashin hankali tunda ba wanda bai san su ba ko? Ranka ya dade, nakan da yana da gaskiya. Tun kafin a samu matsala ya kamata a ɗauki babban mataki. Dan a iya yau ma za su iya jefa rayuwar mutane a cikin garari. A in gaskiya ne ka sani zama bai same ka ba. Ka tashi ka tafi ka duba min inda lado da dauda da inda suke a faɗin garin nan ka kewaya ka je ka taho min. An gama ranka. Wannan ai rashin mutunci ne. In ban da rashin mutunci mutum yanzu ban da Allah ya sa ya kwace ya fita da gudu ai ba sai irin barnar da za su yi masa ba. To ai dole ai haka ne. Ka gani? Wallahi da ka taho da gudu har zan tahi. Komai da ruwanka. Akwai mutanen kirki, akwai na banza. Komai da ruwanka. Faɗakarwa wa'azantarwa. Komai da ruwanka. Tsaya ka kalla kai ganewa. Komai da ruwanka. Allah zargi ɗan ke lado. Saukar yaushe na ganka da wani wakan aski ne? Imana kai Wai daga ina ka rasa duk tsarabar da za ka sai da tsarabar da za ka so da ita sai da wannan ya gama wannan tsaraba ce ka ji shashasha. Aski na koyo a Germany. inna lillahi wa inna Kai a dan ga mana lado kan me haka da kai lado dan girman Allah ka gan gaskiya kai daga ina wannan abin ka to da shi ba kai da ba ai mata ta ce ta hura mu wuta zai da tafi Germany koyan aski. Italy, Morocco, Malaysia daya duk muna aski. inna lillahi wa inna ilaihi to wai lado ne sai a cikin wannan sana'a Wannan sai an ba ka gani. Ina yin aski
da sabulu dalla. inna lillahi Ba ruwa. ye Kuma ka san me ake biya na? a Turawa yanyame ni suke dala 100. Dala 100. inna lillahi wa Kai dai bari. yanzu dai lado a karkare min zance dai kana nufin kenan dai wannan aski ne na wanzanci wanda ka koyo a can Germany Switzerland sannan ka samu ƙwarewar karatu a can Sudan har aka koya muku yadda za ku ringa yi kenan To sarkin Maroko kira na yake da dan mai gyaran bala. Sudin Kai. Matarsa da ta haihu eh sai da ta kira ni eh wanzancin ɗanta. inna wai ina dubawa ne ta inda zan fara dan kama ne saboda Ai wannan aski eh sai na ma za ka yi tabbatar. to ai yanzu da yadda za a yi ta nan ka biyo ko Yi mana. to ai ba zai yi ba mu koma ta nan saboda na fi so ne mu je can inda kake yi amma dai na ga uwa can uwa ai uwa ga saki nake gani a can ko Shine. to mu je To mu je ba. ruwanka komai da ruwanka komai da ruwanka komai da ruwanka kuma da haka ne kake daga gidan nake ai cewa ne sai na biyo sau na duba gaba ɗaya kayan tun bar kaya a kofar a gidan dan botikin nan duk kin watsar da su share gidan ma kin fara kin bar su baki kwashe ba sannan abincin da na dan bari ki dan dafa din nan da kudin cefanen da na baki dafa ba yan kudin cefanen kin zuba a jiyo me kika yi sai dai kwanshin dai kaji dai kawai da nake yawa na'am labari na ji yawa wai lado ya je koyan aiki a ingila ne ko a malaysia ne yasa na je tabbatar da wannan ke ma kenan an fesa miki yi ya zo shi da ladan ne ya zo ko kuma wa ya zo ladan dai shi a'a ba dai shi bane ya gaya min ba matarsa ta gaya min wai ya je koyan sana'a shi yasa nace to bari in je tabbatar da abin da gaske ne ko dai zance ake yi oh ta zo kenan dama na ji kishin ashe za ta zo sai da ta zo kenan inna lillahi wa inna ilaihi to yanzu me ya faru kenan gidan waya wannan kudin adashin nan na'am gobe za a turo min shi to kuma dama nace idan aka turo min sai wannan gidan hayan da aka zuba mutane a cikin nan kawai a yi gyara ko ya ka gani da ya fi kin gane yanzu dai da a yi kawai gaskiya dai to shi kenan babu damuwa mu je kawai sai mu dan sasanta ko ba ka son a yi ba ne a ya ba to idan kai wasa ma an tura ai ke ha mana Allah komai da ruwanka duniya juyi ce ita sannu kai da rawa komai da ruwanka komai da ruwanka Dariyan me kake mu? awa ya za a yi wai kai a profesoci kai daban ne saboda irin askin da na gani ne shine dole ban dariya wai an kwashe na riga an ban rishef Wannan abin da kake gani daga ƙasar daga America na je ne. kan wannan shine aka suke ta gaya min cewa sun je Switzerland sun yi digiri kenan Saboda ladidi ma shekaran jiyan nan na daga America. Kuma sananne sai a tiku mun flashin wai matarsa ta haihu zan zo ne wa ɗansa aski sun ce ta sai an bani miliyan 60. Dan ina iya yin aski ba tare da sai na sa ma ruwa ba. Zan iya baka sabulu kalasa. Zan iya kuma baka ina ma sabdi jannan ai ni ka gama da ni wan an da afu ne kan mi haka da kai yanzu dai tunda dai abin ya kai ga haka lado ma yayi da muka fafata da shi wai ni zai raina hankali wai digiri yayo dan Allah ni da kai ka san ba wasa ta ina ka biyo ne wallahi da ta titin Alan Sure ta can ai to ni ma rayuwa juyi juyi ce ita sannu ka taka matakai har ka biye wa matan banza ko ka ce za ka bi wa abokai komai da ruwanka akwai mutanen kirki akwai na banza komai da ruwanka wallahi na ji daɗin haɗuwa da kai ramin gidanka zan je wallahi Allah ya gida ya mutan gidan kuma wallahi kuma lafiya masha Allah me yake faruwa ne ƙarar mutumin ka zan kai subhanallah shi kullum
ko da yaushe abin nan yake me yake faruwa kuma yanzu Ni fa tun da ya ce min wai ya je ya yi digiri a kasar waje. Na'am. Tun da ya dawo ya susuce ya firgice ya shashance. Dan ni ba na gane sama shi ba na gane kasan shi. Shi dai ba a karkace ba kuma shi ba a daidai ba. Yana nan in gaya maka. Ya zama hoti ho in gaya maka ba a wani gane me yake nufi. Da yana dan abin arziki ma yana dan iya daukar da wani ya ko dai yan naira 200 ce jaka ɗaya in zai fita ya mika ta. Yanzu ko naira 50 baya iya bayarwa na ce. Ni kuma sai na ga gara ma leburanci da wannan aikin da ya fara na wanzanci dan gaba ɗaya ya wanze. Wallahi haka na ga wannan kawu kalakan wannan abokin nasa wanda suke wanda kudin na sun je wanda wai shi ma wai sun yi digiri a wanzanci shi ma din da ya jiya yau dai shine na ce to zan dan samun musu dan wani abin a gona dai su dan ringa yi wanda dai za a dan samu abin da su dan yi wani abin dai shi kuma wai ko firamare ashe mai gida naki ma bai ba Wa ya dai yan dusa. Yan dusa ba kike cewa Yan dusa yi. inna lillahi wa inna yanzu dai duk ƙarya ma kenan yake ke faɗa subhanallahi shi yanzu babu komai na sa za a ba su yadda na gaya miki za a ba su sana'a su ringa yi a gona su dan ringa dan faskare ne da dan wani abin da ya kamata dai a gona su wanda za a dan ringa biyan su kuɗi masu dan nauyi dai ba dai can ba yadda dai kika dan zani dai dan ne mai gida dai dan ko dai dan kibi dai aka dan ringa wannan to ba damuwa to amma dai dai ki ya kuri ga Allah dai ha mara Allah ai ko dai dan ce ba dai a dan sha ruwa dai to shi to ba komai yawwa a gaishe ta yawwa kenan dai Allah ya samu komai da ruwanka ya da komai duba ka kalla komai da ruwanka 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 za ka gane a rayuwarka wasu na jin daɗi kai garma kaga har yanzu ka sage bai dawo ba ka ce wanda aka aika lahira ranka ya daɗe wato ka san garin yana da faɗi za ta iya yiwuwa suna can suna ce kiyayensu Allah ya ƙara lafiya kuma haka ne fa da yake sun san ba abin arziki suke aikatawa ba dole su buya Assalamu alaikum. wa alaikum salam Barka da warhaka. ya gari ya gida lafiya lau ba gajiya Ranka ya daɗe. Ƙarin mai gidana na kawo maka. haba ladidi shekara da shekaru baki taba kawo karar mijin nan naki ba sai yau to yanzu ke kuma yayi zafi haka Ranka ya daɗe. Ni ba akan bukatata na kawo maka ƙarin mai gidana ba. Wata babbar katobara suke shirin ɗauko mana shi da abokin shi Dauda. Ranka ya daɗe ba fa su gada ba kuma ba su koya ba amma rana ɗaya ranka ya daɗe suka shiga sana'ar wanzanci. Ranka ya daɗe yanzu fa a halin da ake ciki sun ɗauki jakankunan aski sun bazama lungu da saƙo ranka daɗe suna yi wa mutane shayi da kuma aski. Wallahi ranka ya daɗe za su tafka maka babbar katobara a cikin wannan garin idan har baka jajirce an ɗauki mataki a kansu ba. yau yar halak ɗazun nan nake mai gari wannan magana kwarai kuwa kin ga ladidi ki kwantar da hankali duk abin da yake labari ya zo mana kuma tun ma yanzu mun tura kasage ya je ya taho da shi To alhamdulillah yallaɓai wallahi hankali na ma har ya kwanta yanzu. Duk da dai yallaɓai babu abin da yake tsina mun baya taɓuka mun komai a cikin wannan gida. Amma yallaɓai ai ba zan so a ɗauke shi a je a kai shi kirikiri a kulle ba. a'a ladidi in Allah ya dama ba za a kai ga haka ba bari ki ga ga wannan aje a yi abincin gida aje a yi abincin gida To yallaɓai na gode yallaɓai. Godiya nake Allah ya ƙara ba girma. komai wallahi Allah ya sa ka fata. Na gode. to yake zabi kudi rayuwa juyi juyi ce bida sanu ka taka matakai rikabe amma kai ko dankali kai girman banza ya za a su zo su yi maka ƙaryar banza har ka ba da kanka ka ce za su yi maka aski ranka ya daɗe wallahi abin takaicin ma shine jaka 3 suka karɓa a hannuna na wannan askin da suka yi har da cewa fa wai riyal 1000 suka karɓa akan kuɗin askin da suka yi wa wazirin sarkin Masar ai sun mai da kai wani galhanga ke sa suka zo maka da ƙaryayyaki wadda hankalinka zai ɗauka
daga yau ko me suka zo maka da shi kar ka yadda sai ka zo ka nemi shawara. Ka samo su kenan. Ka samo su kenan. Samu guri ku zauna. Samu guri ka zauna. Yanzu ku sani ga Allah sani ga manzon Allah talauci ne yake sa ku cutar da al'umma. Ye? Ranka ya dade. Wallahi matsi ne ya matse mu. Shi yasa ka ga na ce mai gwanda mu canza sana'a matata kuma ba ni da kuɗi ya ban san ya nake yi ba. Dole sana'an nan sai na ranka ya dade. Amma wannan ai hauka ne sakarci. To wai yaya ma za a yi dare daya ku kama sana'ar da ba ku gada ba? Ye? Kuma ka gane da tsautsayi ba da tuni kun hallaka wani ko ku raunata wani. Ranka ya daɗe, a can na same su gidan Lado sun tara yara sun kai 15. Suna shirin za su yi musu kaciya kenan sai ga na Allah ya kawo ni. To bari ku jin gaya muku. Ba zan kyale ku ba sai kun karɓi hukunci da hannunku. To yanzu dai da farko ku fito da kuɗaɗen da kuka karɓa a hannun jama'a. Kuma ina jaka shi da kuka karɓa a hannun dankali. Ah, au, noke-noke kuke ina kuɗin, ku fito da su. Sakamakon wannan ta'asa da kuka yi, za ku kwashe kwatocin unguwan nan na kwana 7 na sati ɗaya kenan. Za ku share masallaci da zuba ruwa a randuna na masallacin juma'a na sati 3. Kashedi na ƙarshe da zan muku ko kuma in ce dokar da zan kafa muku. Duk sana'ar da za ku yi nan gaba sai kun zo nan fada ta kun faɗa sannan za ku yi ta kun ji na gaya muku kuma sai kun yi ta a aikace an gani kun iya sannan aka ba ku izinin ku yi. Ranka ya daɗe, ni batun ina yaro kirani na ma komai da ruwanka babu irin sana'ar da ban iya ba. A'a na yadda Lado na tambu za ka taɓa hankali ba bulala ce za ta bi da ku. Fara ku tashi. Au gudu ku kai ba za ku zo ba? Ku ba. Kawai shi ke na ku dinga barna a garin nan? Sa muku ido kawai ku dinga yara shayi kuna abu. Akwai mutanen